matan kannywood wa'inda suka fi kowa kyau daga na 1 zuwa na 10. Mace ta 10 ita ce Aisha na Jamu. In dai ka taɓa kallon Izzar So to tabbas ka santa. Jaruma mai shekara 27 tana da kyau sosai da jan hankali, shi yasa masoyanta suke kallon fina-finanta duk wanda ta fito. Sai mace ta 9 ita ce Firdausi Yahaya. Za mu ce fim ɗinta na farko shine Labari Na, kuma a shi ta shahara ta zama maɗaukakiya. Ta 8 ita ce Farida Abdullahi, kyakkyawar jaruma. Wasu suna mata kallon a 2025 ɗin nan ta fara fim, kuma a zahirin gaskiya ta kusa shekara 3 da fara fim. Ta 7 ita ce Fati Washa. Za mu iya cewa ta ci zamaninta ta ci na wasu, duk da tana da kyau sosai Fati Washa, amma har yanzu ba ta yi aure ba, ko rashin miji ne ko dai ba a zo ba ne, oho. Ta 6 ita ce Fatima Hussein, wadda aka fi kiranta da Black Beauty. A zahirin gaskiya ko ina son yarinya na, tsakanina da Allah tana bala'in burge ni. Aha. Fim din da ta fara yi shine na Ladidi, amma daga bisani ta dawo ta yi Labari Na, inda nan ne tauraruwarta ta haska sosai, mutane suka santa sosai, suka gane wace ce ita. Mace ta 5 ita ce Nafisa Abdullahi. Nafisa Abdullahi ta kai tarihin duk wata bakan mace a Kannywood. Ita kadai ce mace guda a Kannywood wadda ba ta bleaching, kuma masoyanta suna santa a haka. Ni ma kaina ina santa a haka. Sai number 4 ita ce Amira Shaibu. Da zaran ka nuna mai kallon Arewa 24 hoton Amira zai ce ma Jinediyya ce ta gidan Badamasi. Kyawunta yana ɗaya daga cikin abin da ya sa masoyanta suke santa. Ta taɓa aure har da yaro guda ɗaya. Hakan ne ya sa masoyanta suke cewa shi ko wannan mijin wani ganganci ne ya sa shi ya rabu da wannan santaleliyar budurwan. Ta 3 ita ce Hadiza Aliyu Gabon. Wasu matayen fa sai sun girma suke yin kyau, amma kuma ita Hadiza Gabon tun tana yarintarta mai kyau ce, barantana girmanta kowa ya gani mai kyau ce, zazzara ce, shi yasa aka bata maki ta zamo na 3. Ta 2 ita ce Ruki Ahmed Aliyu, wadda aka fi sani da Ruki Alamin. Ta fara fim a shekarar 2020, inda ta fara fitowa a bidiyoyin waƙoƙi. Kowane mawaƙi idan ya ganta zai ce zai fim da ita, zai fim ɗin bidiyoyin waƙoƙi da ita saboda tana da kyau. Duk inda ka duba za ka ga ita ce a bidiyoyin waƙoƙin 'yan Kannywood. Wadda ta yi nasarar na 1 ita ce Aisha Yusuf Jolina. Da yawan mutane suna cewa 'yan matan Nijar sun fi 'yan matan Najeriya kyau. Ni dai na fara yarda bayan da na kalli wannan kyakkyawar fuskar ta jarumar. Masoya Aisha Yusuf Jolina suna cewa ta fi kowace mace kyau a Kannywood. Ni dai ban yarda ba. Duk wanda ya yarda kuma ya rubuta mana sunan jarumar shi a comment section. Na gode.